Ga dalilan da ya sa muka fice daga ECOWAS, inji shugaban ƙasar Nijar da na Burkina Faso da kuma na Mali. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci. A jiya ne dai shugabannin ƙasashen Nijar da Mali da kuma Burkina Faso wato suka fice daga tarayyar ECOWAS, wato Economic Community of West African States, wata ƙungiya ce da ta haɗa manyan ƙasashen Afirka wanda suke gudanar da al'amuransu a cikin wannan ƙungiyar wato ta ECOWAS. To a jiya Lahadi ne suka fitar da sanarwar sun fice daga wannan ƙungiya sakamakon nuna musu bambanci tun lokacin da suka hamɓarar da mulkin farar hula wato ya koma hannun sojoji a wannan ƙasashe nasu guda uku wato Nijar da Mali da kuma Burkina Faso. A jiya ne dai wasu mazauna ƙasar Nijar ɗin suke goyon bayan wannan haɗaka da suka yi na ficewa daga ECOWAS, suna alhalin cewa wannan yunkuri da aka yi dama kamata ya yi tun farko su fice daga wannan ƙungiya ta ECOWAS sakamakon ba sa amfanar wannan ƙungiya ta ECOWAS ga baki ɗaya. Wato takunkumin da ECOWAS ta sa waɗannan ƙasashe guda uku ya sa suka ga ya dace su yunƙuro da wani abu da zai taimaki ƙasashen nasu guda uku wato Nijar da Burkina Faso da kuma Mali. In ba a manta ba dai a satin da ya gabata ne shugaban ƙasar Burkina Faso wato ya je wato wajen shugaban ƙasar Rasha har ya taimaka masa da hatsi tan 50,000 a wannan yunkuri na haɗakarsu daga ficewa daga wannan ƙungiya ta ECOWAS. Suke ganin ya dace su haɗa ƙarfi da ƙarfe wato da ƙasar Rasha don ganin tattalin arzikin wannan ƙasashe guda uku ya haɓaka sakamakon wasu ƙasashe suna musu halin ko in kula saboda a yanzu ba mulkin farar hula ake ba wato ba mulkin demokuraɗiyya ake ba, mulkin soja ake a ƙasar. Yasa suka ga ya dace wato su hamɓarar da wannan ƙungiya don su ciwa ƙasashen nasu ci gaba mai ɗorewa. Idan aka tuna tun a lokacin da aka hamɓarar da Muhammadu Bazoum wato shugaban ƙasar Nijar, shugabancin ƙasar Nijar ya koma hannun sojoji. A yanzu haka sojoji ne suke gudanar da mulkin wato na ƙasashen Nijar ɗin da Mali da kuma Burkina Faso. Mali ma dai ta bi sahunsu na ganin ta fice daga wannan ƙungiya ta ECOWAS sakamakon ta ce ita bata ga amfanin wannan ƙungiya ta ECOWAS ba, sai ma wasu abubuwa da suke sa musu na takunkumi a ce ba za ku yi abu kaza da abu kaza ba saboda kuna mulkin soja. Su kuma sun ce ba za su dawo da mulkin soja ba har sai wa'adin da suka ɗiba ya ƙare, sannan kuma suna fatan 'yan ƙasar su kwantar da hankalinsu za su samu ci gaba mai ɗorewa. A jiya ne dai ake muhawara a dandalin sada zumunta. Wasu suna ganin wannan ficewa daga ƙungiyar ta ECOWAS ga ƙasashe guda uku nan da suka yi sam abu ne mai kyau sakamakon takunkumin da aka sanya musu na rufe musu bodoji da sauran abubuwa na more rayuwa da yake a mulkin farar hula ake na demokuraɗiyya suna samu, amma tun da lokacin da suka hamɓarar da mulkin demokuraɗiyya suka koma military to yanzu ba sa samun wannan abubuwa. Shine ma ake hira da mutane suke cewa wannan yunkuri da suka yi yayi daidai kuma tun farko haka ya kamata a yi a ga kan cewa an dunkufar da wannan kungiya ta ECOWAS sakamakon ba wani alfanu da take kaiwa a gare su. A jiya ne wasu mazauna birnin da magaram wato na ƙasar Nijar in suke cewa wannan abu da aka yi yayi daidai kuma suna goyon bayan wannan ficewa daga ECOWAS din. Alhali ECOWAS din ita take cutar da su ma ba wai wannan sojoji ne suke cutar da su ba, saboda sun datse musu wutar lantarki da aka jona musu daga Najeriya, sannan kuma an rufe musu bodan Najeriya da kuma ta Nijar din. Sai dai kuma a halin da ake ciki ƙasar Nijar din tana ɗan fuskantar barazana na rashin tsaro sakamakon wasu hare-hare da ake kai musu tun lokacin da suka karɓi mulkin ƙasar ta Nijar. Ake kai musu hare-hare na gaira babu dalili, amma sun ce za su ɗau mataki, za su sanya wa ƙasarsu security sosai, za su inganta tsaro da su ma ƙasar Mali ɗin. Mali ma dai suna cikin irin wannan ƙalubalantar su da ake yi na kai musu hare-hare na 'yan ta'adda da dai sauransu.
ita ma burkina faso tana fuskantar wannan hare-hare na 'yan ta'adda, amma sun ce nan ba da jimawa ba za ta gano bakin zaren, za ta yi maganin duk 'yan ta'addan da suka addabi ƙasar ta burkina faso. Idan muka dawo ƙasar nijar kuma, tun lokacin da abdulrahman ciyani ya karɓi mulkin ƙasar nijar, aka katse musu wutar lantarki da kuma aka rufe musu bodar najeriya. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa a Mahaƙa TV.